Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Shaibu Yusuf, shugaban cibiyar Baban Amara Islamic Medicine Center. Kamar kullum dai muna ƙara tunatar da ku cewa wannan cibiya ta ba da magunguna tana nan tana ba da magunguna cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Kowace kalar matsala idan ka ba naira 2000 za a baka magani da yardar Allah. Mutanen da ke zaune cikin garin Kano muna nan kan titin Zuro opposite Hikima Multimedia daidai junction ɗin Adamu Ɗankura Street Junction. Waɗanda ba zaune cikin garin Kano ba, ku ɗauki nambobin wurin mu da kuke gani, ku yi mana magana a duk inda kuke za mu tura muku maganin ku akan naira 2000 kacal. Masu fama da matsalar sanyi duk yanda sanyi ya kai maka ƙololuwa, insha Allah idan kai amfani da maganin mu za ka samu waraka da yardar Allah. Ina masu fama da matsalar basir mai sa kumburin ciki ko mai sa hitar bai, ina masu fama da matsalar kansa ko ciwon hanta, ina masu fama da matsaloli daban-daban, ku dai ku ziyarto cibiyar Baban Amarya Islamic Medicine Center akan naira 2000 kacal za a baku magani da yardar Allah. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka ba mu lafiya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.